A ce an ba mu yancin mu gara a ce an kwace yancin mu. Shekara 60 da samun ƙasa har yau ba wanda ya karu. In bera na da sata tudaddawa ma na da laifinta. Mun ajiye faɗar magagin mu da fari sai min gyara halaye. Katsinawa mun digata ana ta bin mu ana ta harbe mu. Makarantu za mu leka sai a bi mu a dinga sace mu. In mun fita kasuwancin mutum ma sai a biyo a kama mu. In mun zauna gidajen mutum kuma yunwa za ta kashe mu. Alƙur'ani da wannan ƙasa har gara a ce ina Nijar. Isiyal aina faɗa maka mu ma al'umma da laifinmu. Muna son muka gyara da farko sai min gyara halinmu. Mu bar take laifinmu don hangen na waninmu dukkanmu. Mu ajiye hassadar zuciya, makinmu ba san ga begenmu ba. Wai gwamnati ce take ce barayi wai su fito a sasanta. Mutum ya rike bindiga kun ga jikin shi akwai ta yin wauta. Ita gwamnati ta ki ta ɗau mataki sai ku fito mu fafata. Kuma kare kanmu yan uwa har da mazan mu haɗa da yan mata. Ni SL Rabi'u ne da Shamsu Alala muke ta nusarwa. Ni ma'ajabatun gwamnati Allah ne ke kara al'umma. Idan ya so jarabtar ka mai kunne ma ya zama kurma. Idan har babu Allah cikin tafiyar mu dinga shan fama. Zamanin baya na waiwaya, a yau ba mu daina laifinsu ba. Shugaban ƙasa da gwamna da ciyaman har da dimbasa. Ni kaina na sani a mulkin naku kuke ta yin wasa. To dan Allah ku gyara na san za ku kwatanta cin gasa. Mutan Najeriya mu tashi kawai mu farka. Mu gyale gwamnatin da ta sa wuyan mu sarƙa. Mu kaunaci 'yan uwanmu da kyawun nufaƙa. Shamsu Alala ne da SL Rabi'u kar ku manta.